A wajen wannan biki na cikar jamhuriyar Nijar shekara 64 da zama jamhuriya uku kenan, throughout da aka gudanar sallar da shan itatuwa kenan. Gaskiya wannan al'amarin ya fi ɗaukar hankalin al'ummar duniya da ma al'ummar Nijar gabaki ɗaya, duk da an ba mutane lambobin yabo iri daban-daban, amma wannan gaskiya an yi abin da ya kamata, an yi abin da ya kamata. Allah Ubangiji ya ƙara wa magabata tausayin al'umma. Jazakumullah. Commandant de troupes, faites fermer le bas. Cadet. C'est bon. Le drapeau